Hasashen masana, shin ka san idan ka haɗu da tsohuwar budurwarka a hanya me take cewa a cikin zuciyarta? Haka zalika shi ma saurayin. To ga misali. Allah sarki rayuwa, Ahmad kenan. Dama Hausawa sun ce namiji ba ɗan goyo ba, ya ce ba zai iya rayuwa ba tare da ni ba. Amma yanzu gashi ya rasa ni kuma ya ci gaba da rayuwarsa cikin farin ciki da annashuwa. Ko da yake ba laifinsa ba ne, domin gashi har yanzu ban samu kamar shi ba. Allah sarki rayuwa, Raihana kenan. Har na tuna lokacin da Raihana take